Kamar yadda kuka gani wato wannan taro ne wanda muka kawo domin mu tattauna da majalisa nan bisa ga sabon fasali na gundumomi da jahohi wanda muke nan muna nazari bisa gare shi. Kamar yadda kuka gani mun yi nazari bisa ga jahohi 19 da kuma gundumomi 82. Wata kun gani idan an yarda da wannan abu ne wanda zai kawo canji sosai cikin ƙasanmu. Idan aka samu hukuma tana kusa to ashe ba sai an yi dogon tahiya ba a samu biyan bukatan wasu abubuwa na yau da kullum. Abun da ya shahi makaranta, abun da ya shahi tsaro, abun da ya shahi ruwa, abun da ya shahi kiwo da sauransu duka ana da yanda kake da hukuma kusanka kahi samun sauƙin abubuwan da kake so. Amma in sai ka yi kilomita 100-200 ka ga hukuma kaga akwai matsala. To wannan ne muke so mu karya ya zamanto duk inda ka juya akwai hukuma wadda za ta biya maka bukata ta shaye maka hawayenka ka kai kukanka kuma a saurare ka. Wata shine dai makasudin wannan taro wanda mun ka yi a ranar yau. Kakin mu yi wannan nazari sai da muka diba mai abubuwa da damawa kamar wanda suka shahi yawan al'umma, kamar abun da ya shahi faɗin ƙasa, kamar abun da ya shahi tsaro, matsalolin tsaro wanda yankin yake fuskanta, kamar abun da ya shahi tattalin arziki, noma da kiwo ga yankin wanda gare shi, kamar abun da ya shahi zamantakewa al'umma, abun da ya shahi zama na yau da kullun da tarihin jama'a. Wannan duka abubuwa ne wanda mun kai la'akari da su kakin mu kawo wa'anga shawarwari wurin kirkiro sabbin jahohi da sabbin gundumomi. Shi tattalin arziki yau alhamdulillahi wannan hali da muke cikin refondation mun gano arzikin muna da shi. A kirkiro a tono shi ne a yi aiki da shi. A tono shi a yi aiki da shi sai da tsari. Tsari kuma sai da hukuma kusan talakawa. In ba hukuma kusan talakawa babu abin da ake ce ma encadrement. Kenan kirkiro wa'annan jahohi shi zai sa a kawo hukumomi kusan talakawa, a kawo service kusan talakawa, abinda duka ya kamata fannin noma, fannin kiwo, fannin kiwon lahiya, fannin tsaro duka ya zamanto da kun tashi ga wanda za ku je ku sallama ma kuma ya saurare ku samu biyan bukata. Wannan shine burin da ake bi. Tun dai da wannan sabbin hukumomi sun ka kama aiki sun ka ba mu umarni mu yi nazari bisa gare shi. Mun jima muna nazari bisa gare shi, mun nemi shawarwarin masana bisa ga abin da ya shahi tarihi, mun nemi masana bisa ga abin da ya shahi tattalin arziki, mun tantubi masana abin da ya shahi zamantakewar al'umma. Dukkansu mun kai raskwana mun ka zamna kakin mu hiddo ga wata takarda wadda har yau kuma muna ci gaba da sauraron jama'a kakin mu koma mu kai ma shugabanni abin da mun ka tantance. Ba wannan tsari na gyara jahohi kuma ko in ce na ƙara jahohi in dai mutum ya dibe shi da hankalin basira kana gane da kamar abu ne wanda yana da muhimmanci kuma abu ne wanda yana gyara ƙasa sosai. Tun daga yadda sun ka kwatanta za a yin shi wannan yana nuna da kama ana samun harkar tsaro tun da yau kuwa san Nijar akwai matsalar tsaro. Mai wannan shirye-shirye da aka son zai da ƙara jihohin nan yana sa soja da ma'ikwanta su yi kusa ga al'umma kuma su wasu kwarai cikin ƙasa. Kenan wannan yana sa da wajen harkar tsaro ana iya samu sauƙi da yawa bisa wannan abu in dai ya tabbata yadda sun kwatanta za su shi harkar tsaro da tashin hankalin nan yana dama sosai.